Ga sheikhs shida da aka fi karewa wato ba tsaro a Nigeria sabili da ƴan ta'adda ko kuma maƙiya da kuma masoya da za su so su rantsuma musu don su zo su ɗauki hoto ko kuma yansu abubuwan. Shi yasa akan ba su tsaro sosai, ana kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa sabili da kiyaye su tsare su sabili da matsayinsu mai mahimmanci. A mu fara daga guri na ɗaya, ku kalla har zuwa ƙarshe don ku san waye a guri na shida. A guri na ɗaya muna da marigayi sarkin Kano mai suna Ado Bayero. A lokacin da ya kira yana ɗaya daga cikin manyan malaman addini wato masu jagorantar mutane da aka fi karewa a Nigeria. An kashe miliyoyin kuɗaɗe don kare shi, sojoji, polisawa da hauransu. Dalilin da ya sa kuwa sabili da yana zaune a kujerar Kano wacce take ita ce power house ɗin arewacin Nigeria, hakan ya sa mutane da yawa za su so su ɗauki ran shi, hakan ya sa aka ba shi wannan matuƙar tsara. A guri na biyu muna da Sultan of Sokoto mai suna Muhammad Sa'ad Abubakar na biyu da kujerar da yake zama a kai a matsayinsa na shugaban musulmai ga baki ɗaya na Nigeria, hakan ya sa mutane da yawa maƙiyansa za su so su ga ƙarshensa, hakan ya sa an sa mai tsaro masu yawa da suke gadin shi, polisawa, sojoji da hauransu. Ba don kawai don maƙiyansa ba, don kuma masoyansa ma, wata san masoyansa za su so su afka masa don su ɗauki hoto ko wasu abubuwan, hakan ya sa an sa mai tsaro sosai. A guri na uku muna da Sheikh El-Zakzaki, kun san rikicin da aka yi a kan shi sosai, mutane da yawa da sun samu dama da sun hallaka shi, hakan ya sa tun kafin rikicin da aka yi da kuma ya je prison, hakan ya sa aka ba shi tsaro sosai saboda yana ɗaya daga cikin manyan sheikhs ɗin da muke da su a Nigeria. Ana ba shi tsaro har yanzu ma, kuma ba ƙaramin kuɗi ake kashewa a kan tsaronsa ba, ana kashe maƙudan kuɗaɗe don a ga an kare shi. A guri na huɗu muna da Fama Sarkin Kano da kuma Fama CBN Governor Sunusi Lamido Sunusi. Daga jin sunan kujerun da ya zauna, kun san da cewa ba ƙaramin tsaro aka ba shi ba sabili da ya zama shugaban CBN a shekarun baya, kuma wannan yana buƙatar tsaro sosai saboda karesa, hakan ya sa an kashe maƙudan kuɗaɗe don kare shi. Nan kuma lokacin ma da yake a Sarkin Kano, baki ɗaya wannan kujerar mulkin Kano tana da ƙarshensa kafin a raba ta zuwa sarakuna uku, saboda sabili da haka kun san da cewa lokacin ba ƙaramin tsaro ya samu. Har yanzu ma da yake yawo ba a matsayinsa na sarki ba ko kuma CBN gwamnati, hakan ya haya yanzu ma yana da masu tsare shi sosai, sojoji, polisawa da hauransu, kuma ba ƙaramin kuɗaɗe ake kashewa a kan wannan tsaron nashi da ake basa, kuma muke mace yake kashewa yanzu tun da yanzu shi yake kuɗin shi yake amfani ya sayi wannan tsaron. A guri na biyar muna da Sheikh Dahir Bauchi, shi ma yana ɗaya daga cikin manyan sheikhs ɗin da aka yi kashe maƙudan kuɗaɗe a ƙasar nan don kare su. Jiha ɗaya ne, yayi na wajen mata mutanen Gombe ne, yayi na wajen maza mutanen Bauchi ne. An haife ni 1927. A guri na shida a cikin manya-manyan sheikhs ɗin da aka fi karewa a Nigeria muna da Sheikh Ali Isa Fantami, shi ma ana kashe maƙudan kuɗaɗe don kare shi sabili da yana ɗaya daga cikin manyan sheikhs ɗin da suke a Nigeria, sojoji, polisawa da hauransa suna kare shi, kuma ba ƙaramin tsaro suke ba shi ba a kulli yomi. Kana so ko kina so ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da buɗe ido irin wannan, to danna wannan tambarin subscribe ɗin da alama ƙararrawa sabili da ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan a cikin kowace rana. Ki danna wannan tambarin subscribe ɗin sabili da ka abarki a baya, ka kuma kai ma abarka a baya, danna shi yanzu nan, ga wasu bidiyoyinmu nan ku kalla.